to ba za ka cikin mutane ka hudi ba. Wannan sutura ne, wani hijabi ne Allah subhanahu wataala ya sama duk dan adam, wata riga ce ta kariya ta sutura, wanda inda za a ce idan mutum ya huto irin aikin da ya yi a ɓoye, aikin da ya je wani gari ko wata unguwa inda ba san shi ba, mala'ika ya rika bin shi ana cewa da dan wane ga abin da yake yi, to ba kowa bane zai tsira, ba kowa zai huto ya rika yawo ba, saboda kayan kumya za su yawa. To amma Allah da rahamar shi da jin kanshi sai ya sanya mana riga ta sutura. Bancin kai an sa maka, kuma sai aka ce ma dan uwanka musulmi shi ma ko da ya gani kiri da kiri kada ya gaya ma kowa, ya ɓoye abin a zuciyar shi, har Allah ya sanya akwai tukuici ga wanda zai ɓoye wani abu dan uwan shi yayi a gobe kiyama, Allah zai saka mishi. Allah ya ce kama bawa na sutura a duniya, to ni ma a yan kiyama na maka sutura ka shiga aljanna. Wannan sakamako ne, dalilin mi saboda sutura. To kai bawa mai imani abin tausayi, kai da aka ce a maka sutura amma za ka shiga ɗaki ko ka je wani wuri ka yi sabo tsakaninka da Allah, Allah kaɗai ya sani. Inda ka tuba ka nemi gafara, Allah zai gafarta maka, babu wanda ya sani. Amma sai ka zo titi ko ka zo wani wuri ko ka shiga wani bidiyo ka yi, ka yada mutane ka ce ga abin da nake aikatawa, ga abin da nake ma Allah. Kenan ko da ka tuba mutane suna ganin ka da wannan, saboda Allah ya sa maka riga ta sutura, kai ka huddata. Don masu girma, wannan sutura da musulunci ya shar'anta ana ma ne mutanen da ba sa bayyana ɓanna. Duk mutumin da ya huto ya ce ga aikin shi maɓannaci ne, to ya zama dole a ce wani maɓannaci ne, don kan yara su yi koyi da shi. Tana yana da 'ya'ya ka su yi koyi da shi, tana yana da mace ka ta yi koyi da shi, tana yi wa a gari ko a unguwa shi wani mai wada aji ne ko wani babba ne, wasu za su yi koyi da shi. To a nan ya zama dole a kece mishi wannan riga ta sutura wanda shi kece ma kanshi, a ce wane ga abin da ke aikata, ba mutumin kirki ba ne, ka ku koyi da shi.